nasarori ne za ka iya bugun kirji da cewa an samu a wannan shekarar da muke ban kwana da ita a takaice? To alhamdulillah muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana farkon wannan shekara kuma ya nuna mana wannan ƙarshen ta a yau. Muna fatan ubangiji Allah ya sa muna cikin kamar yadda muka amfana da wannan shekara na gaba ubangiji Allah ya sa muna cikin da zama amfana da shi kuma yau mu zama mun rayu cikin inganci kamar yadda Allah ya ara mana lokaci. So da yawa kullum kana duba abubuwan da yake faruwa akan abin da ya shafi harkoki irin na sana'o'in da yadda take tafiya duk da akwai ƙalubale da yawa wanda ya shafi harkokin sana'ar namu ciki har da matsalan tattalin arzikin ƙasa, rashin kuɗi ya addabi al'umma wadda yanzu jama'a suna samun karancin tafiye-tafiye wadda yake amma a haka nan da yake wannan sana'a namu sana'a ne mai albarka amma a haka nan muke gungurawa. Nasarorin da muka samu a ciki kusan shekara ɗaya da biyu wannan shi ne a ƙarfe da muka wuce akwai motoci da muka samu a hannun wata banki wanda aka ce ABU Microfinance wanda ta ba mu rance motocin nan kuma alhamdulillah a cikin ƙarfin wannan shekara mun gama biya. Har guda da nawa cikin motocin nan guda 10 ne mun karɓi guda 5 mun biya mun sake karɓan domin biya. Cikin yanzu shekaran da za a shiga insha Allah za mu sake samun waɗansu motocin a hannunsu. Kaga wannan wani abu ne wadda duk wanda ya shiga hannun banki ya karɓi bashi a hannunsu kuma Allah ya bashi iko wani abu ne wanda zai kwatanta shi a cikin cewa ya samu nasara. Sannan matsaloli na nasarar da muka samu na matsalolin rigingimu na wannan ƙungiya a ƙasa alhamdulillah Allah ya taimake mu dukkan rigingimu ya riga kai ƙarfi wadda har mun samu nasara an riga an yi zaɓuɓɓuka da mun tabbatar da wannan ƙungiya ta koma ta zauna da gindin ta biyu ta samu shugaba wadda shi ne Musiliu a yanzu a kin sanya wadda shi ne aka fi sani da MC Olumo shi ne shugaban yanzu wanda Allah ya bashi shugabanci yanzu muke a nan. Kaga shi ma abin da za mu kwatanta a matsayin cikin wannan shekara abin da muka samu na nasara ne tun da an daɗe ana fafutuka ana yi. To alhamdulillah mun gode. Sannan ɓangaren abin da ya shafi direbobi mun sami ƙarancin haɗara wanda ake samu a kan tafiye-tafiye a dinga haɗari da sauransu irin yadda za ka ji quantity na adadin yawan mutanen da aka yi rasawa wannan karan gaskiya alhamdulillah mun samu sauƙin rahotanni na yawan haɗarin da ake samu a waya. Wannan muna godiya ga Allah kuma ya ƙara kiyayewa kuma ubangiji Allah ya sa wannan sabon shekara da za mu shiga mu shige ta cikin alheri duk alherin da ke ciki Allah ya sa a gani shi duk fitattun da ke cikin mu roƙon Allah ya mana tsari kuma ya kiyaye mu akan ta. To a jawabansu daban-daban na ƙarshen shekara shi shugaban hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa da shugaban hukumar kai haɗura sun yi batu akan waɗannan abubuwa. Shi abinda shi shugaban hukumar sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ke faɗi da kai shi ana samun wannan matsaloli musamman a tsakanin direbobi da yawa ana samun su da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi wanda haka ke haifar da hatsara wanda kuma shi shugaban hukumar kai haɗura bayaninsa shi ne mutanen da ke mutuwa a kan titi sun fi mutanen da 'yan bindiga suka kashe a Najeriya a 2024. Matsayin kan mataimakin shugaba na wannan ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya da kuka kalli wannan bayanan kuma na ƙarin haske za ku yi. To alhamdulillah so da yawa dukkan wani abin da ya taso akan abin da ya shafi maganar harkar sufuri ko tuƙi na direba wanda yake kaiwa da dawa in akwai abin da ya zo wanda muka yarda da shi za mu yarda da shi wanda kuma ba mu yarda da shi ba za mu kare wadda kusan mu dai muna da tabbaci akan direbobin da muke